sunana Anas Magu wanda kuka sani. Ina ma abocan bin fina-finan mu na Hausa, ina ma abotan bi na, ina masoyana waɗanda suke bibiya ta. Ina mai muku albishir da cewa zamu saka garaccen series namu mai suna Fataki. Tu inda kake kazan tuna da baya kalla kaman ce gida. Fataki a gidan TV mai suna Gaskiya TV Plus. Zai zo muku misalin karfe 8 agogon Ghana da misalin karfe 9 agogon Nigeria da Niger. Dan haka kar ku bari a baku labari a sunan tasha mai suna Gaskiya Plus. Biyu ga watan 7. Dan haka ni ma zan kalla, kuma ku je ku kalla. Nagode. Assalamu alaikum. Ah, sahabi Kano. Masha Allah, nayi ta kiranka, nayi ta kiranka wayanka baya shiga lafiya. Ah, ai ba za ta shiga ba saboda ina so in surprise ɗinka. Ma'ana in baka mamaki. Kafin in zauna. Ka tanka, wallahi in ka tanka daidai miliyan 5 zan baka. Ina so ka tanki wata mota na biyo na zo wannan gari. Salim Transport. Mutumi na, anya ku kanka daya ba da aljinu kake aiki ba? Ingancin mota yasa na ce ma haka. Saboda mota ce wadda ake yayi yanzu duka cikin Niger ba motar da ake ji da ita wajen Balaguro kamar Salim Transport da ƴan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ɗiyan mata da gayu irin mu ɗiyan wanka ba motar da zamu shiga mu ji daɗin Balaguro mu ji kanmu yanda muke so kamar Salim Transport dan shi yasa na ce ma ita ce a dogon jiya tun daga Kano shine ya nuna min inda ake sayar da tiket sahabi Kano kenan Salim Transport da akwai daɗi mutumi na sun ci a yabe su sun zan kuma bi in koma a cikin kwanciyar hankali